Salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri na hukunce-hukunce da suka shafi mata a lokacin aikin haji, kamar yadda muka yi bayani, akwai wanda ya shafi mata kawai, akwai wanda ya shafi maza kawai, akwai kuma wanda ya haɗa wato maza da mata. Daga cikin waɗannan hukunce-hukunce da suka shafi wato maza da mata ko suka shafi mata kawai, annabi alaihi salatu wassalam ya ce jihadin mata shine zuwa aikin haji da umara. Kenan in kika je kika yi aikin haji, kamar yadda nana Aisha ta tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama cewa mu mata wai ba ma jihadi, yace jihadin ku da tsofaffi da yara shine ku ce ku ta yin haji, ku ta yin umara. Haka in kina da hali, kina da iko, zaki je ki ta yin umara, ki ta yin aikin haji. Sannan wajen samun ikon zuwa haji akwai kuɗi, akwai lafiya, akwai amincin hanya, sannan ko mace ta hada da samun miji ko wani daga cikin maharamanta, su ne ko kuma abokan tafiya amintattu, kamar yadda muka faɗa a gaba, muka faɗa a baya, kamar hukumar ɗahazai ko cikin mata da yawa amintattu. Sannan mace ba za ta tafi hajji ba idan tana idda ta mutuwa ko ta saki, sai dai idan bayan ta tafi abin ya faru to sai ta ci gaba, sai ta ƙarasa. Sannan mace za ta iya wakiltar namiji ko mace ta yi musu haji ko kuma ta yi musu umara, kamar yadda muka gani a hadisin wannan mata da ta tambayi annabi alaihi salatu wassalam game da mahaifinta da ya tsufa ba zai iya yin hajji da jikinsa ba, kuma za a iya zuwa a wakilce shi a yi masa. Sannan wajen ɗaukan harama babu wani tufafi da aka ware wa mata na musamman, kamar yadda mu in muka zo wajen ɗaukan harama to za mu yi wanka. In mutum ya wanka zai cire wandonsa, ya cire rigarsa, ya cire hula, ya sa gyauto da mayafi. To ita mace babu wani kaya, kuma an fi son musafari, amma mace ba a ce ta sa kore ko fari ko shuɗi ko ja. Kayan ki hajiya duk da ke jikinki kawai ki basu ki aikin haji da su, mutukar dai dama masu kyau ne, waɗanda suka rufe tsiraici, sun cika ka'ida na addinin musulunci. Babu wata kala ko kore ko ja, duk wani abin da ake, ina ga watakila ana yin sa ne a matsayin uniform da zai tantance 'yan wani gari da 'yan wani gari, don ko mutum ya bata in ya ga mai irin uniform ɗinsa zai gane, ko kuma an zo kirga alhazai a gane wannan na jiha kaza ne. Amma babu wani kaya na musamman da ake kiransa kayan zuwa aikin haji ga mace. Ko ta zo ɗaukan harama a miƙati, ba a ce ta sa wani kaya, kaggi ga namiji ya sa fari, ke ma ki ce sai kin nemo farar riga kamar da 'yan wasu ƙasashe suke yi, ko kuma ki ce sai kin sa kore ko kin sa wata kala. A musulunci dai sai dai kin ga dama ki sa, amma a musulunci wannan hijabi naki da kike sawa a gida wanda ya cika sharaɗin hijabi, ko a tamfaki da abin nan ɗinki wanda ba kwalliya zaki ki ado, kuma ko da kin yi adon kin sa akwai awarwaro da sarka da ɗan kunna da yari da a jikinki, ba wanda ya ce ki cire dan kin yi harama da ake haji, amma ki rufe su kada wani ya dinga kallon su. To wannan kaga ta bangaren abin da ya shafi mata kenan kawai, wanda ba maza a ciki, shine wato sanya ihrami na kwarjalle da mayafi ga namiji a lokacin da wato ya shiga harama da aikin haji. To sannan kuma abu na biyu, mace ba za ta sanya, wajen ɗaukar hirami, mace ba za ta sanya niƙabi ko safar hannu ba a lokacin da ta yi harama daga miƙati. Abinda kawai aka ce mace ba za ta yi ba, ba za ki sa niƙabi ba, dole ki cire niƙabi. Sannan ko ba za ki sa safar hannu ki rufe hannayenki ba. In ba nan ba, duk kayan ki kya iya sawa waɗanda suke sun cika ka'ida ta shari'a, ba kuma a ce ki je ki caɓa kwalliya, ki ci ado, kuma ki dinga karkaɗe kuma gashi an ɗauko harama da aikin haji. Sannan abu na uku, mace ba za ta ɗaga murya ana cikin talbiya, labbaik Allahumma labbaik. Mu maza muna yi da ƙarfi, to ku mata sai ku dinga a hankali, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, ki dinga yin ƙasa-ƙasa da muryarki. To kin ga waɗannan abubuwa guda uku ne sun keɓance ki, wanda babu namiji, shi zai iya ɗaga murya, ke ku ba za ki ɗaga ba. Sannan ko ba za ki sa niƙabi ba, ba za ki sa safar hannu ba. Sannan kuma za ki iya sa kowane irin kaya, ba sai kala kaza ba. To sannan abu na hudu, mace idan mace ba za ta iya buɗe, akwai wajen, in an zo ɗawafi akwai wajen sassarfa. Idan muka zo ɗawaful ƙudumi, za ka ga mun buɗe kafaɗanmu ɗaya, ko muna yin sassarfa a ɗawafin da za a yi guda uku na farko. To banda mace, ita ba za ta yi wannan sassarfar ba. Guri biyu da ake gudun nan, da wajen ɗawafi na ƙudumi da kuma wajen sa'ayi, dan an zo alamar koren nan ake fita da gudu
banda mace. Kun ga wannan ma hukunce-hukuncen bai shafi mace ba a cikin aikin haji. Ke ba za ki haji ko da kin ga mijinki ko abokan tafiya ki suna sassarfa ki bisa a hankali. Kaki na ga wasu matan suna taka da gudu su ma sun ga ana dawaful qudumi a ukun farko din nan za ga su ma suna gudu ko ke ba a ce ki gudu ba. Ai ke tausaya miki akai gudun nan ki ba mu ne masu gudu. Dama ko anan din ma mu ne masu gudu. In an je can ma wajen sa'ayi wajen alaman nan in kika ga mijinki ya fita da gudu ko abokin tafiya ki ya fita da gudu to ke ki tafi a hankali shi kuma in ya wuce wajen gudun ai zai tsaya jira ki karaso. Ke ba a ce ki gudu a nan ba. Ku duba tausayi irin na Allah ta'ala wanda asalin wacce ta yi abin ita mata Annabi Ibrahim Hajara ita a gurin lokacin rami ne shi yasa ta dan daga zaninta ta gangara da gudu so sai aka mai da shi sunnar haji amma duk da mace ce ta fara aka mai da shi sunnar haji to amma ke mace yanzu ba a ce ki yi wannan ba saboda a tausaya miki so sannan ba za ki buɗe kafaɗarki ba kin ji abu na 6 namiji yana buɗe kafaɗarsa a wajen aikin haji a dawaful qudumi lokacin da yake dawafin qudumi amma ke ba za ki buɗe kafaɗarki ba sannan na 2 ba za ki sassarfa da gudu ba a wajen sa'ayi ma ba za ki wannan gurin da ake gudu ki gudu ba kin ga waɗannan duk hukunce ne da yake bance ki sannan kuma mace idan tana al'ada ba za ta yi sallah ko dawafi ko shafa alkur'ani ba amma za ta yi amfani da alkur'aninta na cikin waya wanda yake cikin waya wannan application ne za ki iya buɗe shi ki kalla kuma ki karanta amma addu'a duka za ki addu'o'inki shi yasa lokacin da aka zo miƙati abu biyu ya faru nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda ita ta yi al'ada ita kuma nana Asma'u ita kuma ta haihu ta haifi ɗanta Muhammad ɗan Sayyidina Abubakar to sai ya zama wannan tana jinin al'ada wannan kuma tana jinin biki to Annabi alaihi salatu wasalam sai ya musu fatawa cewa duk abin da za a yi na haji a yi tare da su kawai abin da za su tsallake dawafi gayar annaki la ta dufi bil baiti banda dawafi to amma sai ya zama mace an zo miƙati ba ta da wata larura ta jini har ta ɗauko haramarta daga miƙati aka shigo da ita aka zo maka sai da aka gama dawafi kaf sai jinin al'ada ya zo mata ba ta yi sa'ayi ba to za ta iya yin sa'ayin tunda shi sa'ayi ba a sharɗanta masa tsarki ba ta gama dawafi sai jinin al'ada ya zo amma saɓanin kina tsakar dawafi kin yi 1 ko 2 ko 3 sai jinin al'ada ya zo ta wannan dawafin ya riga ya rushe sai ki tafi gida in ya so in kika samu tsarki sai ki dawo ki zo ki cikakken dawafin ki kada ki ce ai nayi 3 yanzu 4 zan dora a'a kauli rajihi shine zaki faro daga farko ne ki ko da 6 kika yi saura 1 jinin al'ada ya zo to shikenan ba za ki karasa 1 da jinin al'ada ba sai ki fita in kin yi tsarki sai ki dawo tun in akwai sauran lokaci to haka nan amma wannan kin gama dawafin kaf sai kuma jinin al'ada ya zo to wannan jinin al'adan da ya zo ko kika haihu to shikenan wato zaki iya zuwa ki sa'ayi da ga jinin al'ada ko na biki shi baya hana yin sa'ayi dawafi kawai yake hanawa lokacin da mace take al'ada za ta yi dukkan komai na haji ko umara ko za ta yi dukkan komai na haji ko umara sai dawafi kawai da ɗakin Allah za ta jinkirta shi har sai ta yi tsarki ta yi wanka ya halatta mace ta sha maganin da zai dakatar mata da al'ada in tana bukata wasu malamai suke fatawa cewa ya halatta ba wai dole ba in kin je kin tambayi likita cewa za a iya baki maganin da zai dakatar miki da al'ada har ki gama aikin hajjinki kuma al'adarki ba za ta rikice ba ko ba zai cutar da ke ba za ki iya sha don wasu matan za ga sun shiga damuwan ana aikin hajji suna al'ada sai su shiga damuwa to in kika sha wannan maganin babu matsala dan za ki iya wakilta wani wajen yin ki wakilta wani ya miki yanka don mace ba za ta tafi mahauta ko wajen abbatuwa wajen yanka dabbobi ba za ta iya wakilta wani ya je yanka mata saboda cunkoso da jini da abubuwa da mata ba a san su da duk da ba haram bane ki sa wuka ki yanka abinki amma da wuya ka ga mace ta iya jara'a da karfin halin ta je ta yanka to shi yasa sai aka sauƙaƙa miki cewa kina iya wato wakilta wani ya yi miki wato yanka din kin yaso sai ki zauna abin a gida hakanan a wajen ranar 9 ga wata ranar arfa mata duka za su yi abin da maza suke su je filin arfa tun da rana sai rana ta faɗi a taho musdalifa to an zo musdalifa in akwai mata da yara da tsofaffi su suna iya yin gaba ba sai sun yi kwanan musdalifa ba bayan 12 dare yayi muntasafin layl za ku iya tafiya ku je ku yi jifan ku sannan kuma ku wuce
makka ku je ku yi dawafin ku sa'ayi. In akwai namiji mai muku rakiya shi ma ya ci albarkacin ku, wanda maza su an fi so lalle sai sun kwana a Muzdalifa, ku kwa mata an muku sauki. To kin ga abubuwa guda uku kenan anan. Haka wajen jifa, idan ya zama kina da larura ki yi gaba ki je ki jifa, da kuma kika zo kika kasa yin jifa to za ki iya wakilta wani ya miki jifa. Haka nan wajen yanka za ki iya wakilta wani ya miki yanka. Kin ga wannan duk hukunce ne da mata suke ciki. Sannan kuma wajen aski, maza suna yin kwalkwabo amma mata ba sa yin kwalkwabo. Mata ba sa yin kwalkwabo a wajen aikin haji, maza ne suke yi. To da ke an miki sauki cewa sai dai in gashin ki yana da tsawo ki yanki kamar kyau, ki aske kamar gaba dan yatsa, gaba ba wai tsawon dan yatsa, wani gashi na tana ajiye wuce tsawon dan yatsan ba, amma gaba ɗaya haka in gashin ki yana da tsawo sai ki sa almakashi sai ki yanki wannan. To wannan hukunce ne shi ma da ya shafi wato mata. Sannan wajen dawaful wada'i, an gama aikin haji ana jiran lokacin tafiya yayi a ji a dawaful wada, ke kuma sai ya zama jinin al'ada ya zo miki kuma gashi lokacin tafiyar ku yayi, to wannan dawaful wada'i din ya faɗi. Sabanin dawafin haji, lokacin tafiyar ku yayi biki dawafin haji ba, gashi kuma an sa rana ba za a ɗaga ba za a iya canza miki wani jirgin ba, dole a wannan zaki tafi. To anan ne Sheikhul Islam ya ce bisa larura, kamar da dama in lokaci zai kure na komai ana ko sallah ma idan baka da tsarki lokaci zai fita, ai zaka iya yin ta haka. To saboda haka yace shi ma ba ruwa alwala ko ba kasar taimama, ba ruwan alwala, zaka iya yin sallah haka in lokacin ta zai fita. To shi ma ya fatawa akan cewa in ya zama jirgin ku shine ko na karshe ko kuma jirgin da ba za a iya canzawa bane, ga kike ko biki dawafin hajji ba na farilla na rukuni ba, to kina da hanya biyu. Ko dai a tsaye da ke a tsaya a canza miki jirgi sai kin yi dawafin nan, dan ba za ki taho da dawafi ba. Ko kuma in kin tafi biki dawafin nan ba, to fa ba za ki ci gaba da zama har yanzu aikin hajji kike ko kin dawo gida, sai an sake mai da ke kin je kin yi dawafin nan. Ko kuma ki je ki dawafin haka da jinin bisa larura, wanda shine abin da wato malamai da yawa suka yi fatawa, musamman a wannan zamani da tafiyar take zama haka. Haka dawaful wada, idan shi ko dawaful wada'i wannan kawai ya faɗi, kina jinin al'ada ko kin haihu jinin biki bai dauke ba, dawaful wada'i ya zo, wannan za a iya tafiya, wanda wannan su ne kunce da suka shafi mata a dunkule, wanda za mu ji ragowar kuma a gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.